sai a ce sai Gabon sai Gabon sai Gabon sai Gabon. Mutane da dama suna yi maka zargi cewa kana bata tarbiya, me zaka iya cewa? Wasu produsoshi a Kannywood sun ce ka ba su wahala sosai, kana tunanin cewa in kai musu fim kamar alfarma kai musu. Menene gaskiyar magana? Ba mu labarin ɗaukaka. Ɗaukaka ta babban aiki kenan. Menene disadvantage da advantages na ɗaukaka? Wow. Ka taɓa yi wa mata guda 2 'yan fim jarumai alƙawarin aure. Me ya faru muka ji shiru? 2 kuwa? Yayin kirga. 3 ne ai. 3? Kin ma rage. Guda 3, 3 ne. Na tunani ba. Me ya faru? Mutane na cewa kana son waƙoƙin Davido, sannan kana son shi. Amma wani lokaci idan ka saka shi sai ka ga mutane sun yi ca a kanka, sun ce bai ma san da kai ba, bai san waye Adam Zango ba. Mu kuma mun san waye Adam Zango a Arewa. Kana tunani kamar Davido bai san ka ba? Sannan kuma me yasa mutane suke ji a jikinsu kamar kana mai shishigi ne? Da kana da wani strong team ɗinka wanda fim tare kuke yi, a ciki akwai directoci, a ciki akwai the whole team, ana ce White House. Ina White House ta kwana? White House na nan a White House. Ina abokananka? Ina team ɗinka? Me ya faru? Za mu baka sunayen mutum 2. Za ka zaɓi mutum 1 a ciki. Ali Nuhu ko Falalu Edore?